Allahumma salli ala Muhammadin Rasulullah wa ali zabil ula sahabu ma titila yardarka jalla jalala da shewutin jani ambula da gausu babban faila barama maganin matsala a sanya sarki harazimi da shaksharu musa fitila na kwana kai ne kace in kara gaida kakan halaye kai ne namiji ko a mataye kakan halaye kai ne namiji ko a mataye kakan halaye kai ne namiji ko a mataye gafara ga tabbabin kare martabar Allah rabba wabi cikar haiba kai ɗaya ne mutum kowa dabba mutum ta kaba ta zama asuba idan baka yi tajalli ba annabi kai ne rai in ba kai jiki ba zai tasiri ba kakan alaye kai ne namiji ko a mataye ya sadaukin Allah ka fito ma zai tanka kai kadai gayya ka cinye duniyar cikin